ka kawo tainewa duniyar ilahu ka gane cikin takwai girma gani ga ka yau ba mu da shi muna cikin fama dole ne mu je dan neman roƙon mu yardawa sanni sanni yaro ka tashi har ya sanyewa ba mu faduwa taskar rabbana akwai girma wasu si da ko wasu rabon suna cikin noma kar mu gajiya inda rabon mu za mu kai muwa tashi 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 ka zo mu je abokina ai ba za na samu ba na kyala nau cikin rana tare mun ka tashi cikin tausaya mawa juna haka na yi fatan a tare za mu yi suna a tare za mu yi suna ka tashi don mu je newa lokaci shi ba jira yake wa bida ta nasara ai ba yake yin gwaji ba zaka gane faduwa ba na kasa bane ba darasin da ke cikin ta gwaji ne ka bayyanarwa haka take rayuwa wata ran ta kan yi daɗi radda ta yi ɗaci ka ji ta babu faɗi ka ji karka kyale damuwa ta sa ka faɗi nemi nasarar ka domin ka zarce komai ina ma a ce da ta dawo lokaci na yarinta da muka dinga yawo